Labaran ƙwallon ƙafa. Manchester City ta kusan ɗaukar Jack Grealish daga Aston Villa akan kuɗi fam miliyan 100. Za a kammala cinikin da wuri domin ɗan wasan ƙwallon ƙafar tawagar Ingila ya samu damar bugawa Manchester City Community Shield da za ta ƙara da Leicester City ranar Asabar. Idan cinikin ya faɗa, Grealish mai shekara 25 zai zama ɗan ƙwallo mafi tsada da aka saya a ƙasar Birtaniya. Cinikin ɗan wasan Aston Villa zai haura wanda Manchester United ta sake ɗaukar ɗan wasan tawagar Faransa Paul Pogba daga Juventus a shekara ta 2016 kan fam miliyan 89. Tun farko Grealish ya yi shirin komawa Aston Villa da fara atisaye domin tunkarar kakar da za a shiga bayan hutun gasar Euro na shekara ta 2020 da ya wakilci Ingila. Grealish ya saka hannu kan kwantiragin ci gaba da taka leda a Aston Villa a cikin watan Satumba. Guardiola na fatan kwarewar da Grealish ke da ita a wasan ta maula zai ƙara bunƙasa ƙwazon ƙungiyar tasa. City ta zura ƙwallo guda 83 a gasar Premier League da ta karkare da tazarar ƙwallo guda 10 tsakaninta da Manchester United. Amma Guardiola na ganin ya kamata su ƙara ƙwazo a fannin zazzaga ƙwallaye a raga. Ranar Litinin Aston Villa ta sanar da ɗaukar Leon Bailey kan fam miliyan 25 da ɗaukar Emiliano Buendia daga Norwich City da kuma Ashley Young daga Inter Milan. To wannan dai kaɗan kenan daga cikin labaran da muke ɗauke da su.